Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa gwamnonin Najeriya kotu kan kuɗin tallafin mai. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da sa ido kan kashe kuɗaɗen gwamnati a Najeriya (SERAP) ta shigar da ƙara a gaban kotu kan gwamnonin jihohi 36 da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike bisa gazawarsu wajen yin bayani kan yadda aka kashe kuɗin tallafin man fetur Naira tiriliyan 14 da suka karɓa daga rabon kuɗaɗen FAC. Ƙungiyar ta ce gwamnonin sun kasa fayyace ayyukan da suka aiwatar da kuɗin da kuma rahotannin kammala ayyukan. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi, SERAP ta ce shigar da ƙara ne bayanin rahotanni da suke nuna cewa gwamnonin jihohi 36 da ministan babban birnin tarayya Abuja sun karɓi kuɗaɗen masu yawa daga kwamitin rabon arzikin ƙasa wato FAC a matsayin kuɗin tallafin man fetur tun daga shekarar 2023. Ƙungiyar ta shigar da ƙarar ne a ranar Juma'ar da ta gabata a kotun tarayya da ke Legas. Mataimakin daraktan ƙungiyar ta SERAP, Kolawole Oluwadere, ya yi bayani da ƙarin bayani ga BBC. "Mun ɗauki wannan mataki ne domin ƙarfafa gaskiya da riƙon amana. Muna aiki da buƙatar bayanai ƙarƙashin dokar samar da bayanai ga gwamnonin jihohi 36 da kuma ministan Abuja, inda muka gabatar musu da tambayoyi masu sauƙi da ya kamata a ce sun riga sun samar da amsoshinsu a bainar jama'a. Mun riga mun san yawan kuɗaɗen da suka karɓa tsawon lokaci. Abin da muke nema kawai shi ne bayanan yadda aka kashe kuɗin, ko an kashe su ayyuka, menene matsayin ayyukan, su wane ne 'yan kwangilar, da kuma nawa aka kashe a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya da sauransu. Saboda ba mu samu amsa ga buƙatar bayanan ba ne ya sa muka garzayo kotu domin dokar FOIA ta ba mu damar yin hakan. Wannan ne dalilin shigar da ƙarar." Mataimakin daraktan na SERAP ya kuma bayyana irin tasirin da ƙarar za ta yi ga al'ummar Najeriya. Tasirinta shi ne ƙarfafa gaskiya da riƙon amana. Dokar samar da bayani ta FOIA, wadda ta shafi dukkan jihohi, ta wajabta wa gwamnoni su riƙa bayyana irin waɗannan bayanai tun da wuri. Shigar da ƙarar kotu za ta sa a tilasta wa waɗannan shugabanni su bayyana wa 'yan Najeriya yadda suka kashe kuɗaɗen. Wannan wani ɓangare ne na dukiyarmu gaba ɗaya. Su yi wa al'ummar jihohinsu da 'yan Najeriya bayani kan kuɗaɗen da suka karɓa. Ya kuma ce suna da ƙwarin gwiwar cewa kotu za ta yi musu adalci. "Ina da tabbacin cewa za mu samu abin da muke nema a kotu. Wannan dai shi ne farkon shari'ar. Mun shigar da ƙara kuma za a miƙa takardun ƙarar ga gwamnonin. Ina sa ran, kamar yadda aka saba, wasu daga cikinsu za su bayyana a kotu domin kare kansu. Abin jira a gani shi ne hukuncin da kotu za ta zartar a nan gaba." Wannan dai ba shi ba ne karo na farko ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ke shigar da ƙara kan gwamnonin jihohi a gaban kotu ba.